da tsoron
tsoron Allah ne za ki iya ji wa ‘ya'yanki tarbiyya ta musulunci, da tsoron Allah ne za ki zaɓar aure na ƙwarai ko mijin tsoron ta ƙwarai. Su kuma a samu wannan sai da tafsiri, sai da dacewa daga Allah, sannan kuma da yin ƙoƙari don a tabbatar da haka da wasiya ta biyu, ki zama mai biyayya ga Allah, mai da'a, ki zama ganita. Ina miki wasiya ya ke ruwa, ya ke ‘yan ruwa, ki zama mai yi wa Allah da'a. As-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah. Matan kwarai su ne salihai, masu da'a wa Allah, masu kiyayewa mutuncinsu ga mazajensu a lokacin da mazajen ba sa nan. Mace mai da'a ba ta bari wani alaƙa da ita ba mijinta ba. Mace mai da'a ba ta cin amanar mijinta, tana soyayya da wani, wanda wannan yana daga cikin ciwo da yake damun mazaje a yau. Ka ga matar aure ko matar da aka sa mata lokacin aure, amma tana yaudarar wato mijin da zai aure ta ko zai aure ta, tana alaƙa da wani. Mutum ya kama matarsa tana alaƙa da wasu, tana zuwa gidan wani. Akwai wanda kwanan da yake gaya ya kama matarsa a waya tana shiryawa da wani tsohon manyan tsorayinta, ta rubuta masa text da kwatancen gidanta, tana ce masa ka zo za ka same ni, ka taho za ka same ni. Shi kuma yana cewa to idan na zo na tarar da mai gidanki yana nan ba, sai ta ce ai zan ce masa kai kanwa mamana ne, ai zan ce masa kai dan gidan kakana ne, ai zan ce masa kai dan uwana ne. Alhali wato ƙarya take. Matar da ba ta da tsoron Allah, matar da ba ta da ɗa'a, to babu abin mamaki da ta aikata irin wannan abubuwan na ƙazanta, irin wannan abubuwan na tsiya, irin wannan abubuwan na rashin mutunci da rashin sani ya kamata. Ba yadda za ki haka Allah ya rubuta miki miji ne za ki aura, kuma shi ne gargaji, shi ne kimai. Yau a ce kina da miji sama da ɗaya a lokaci guda, an yi alaƙa wace da dare da baki da ki, amma sai Allah ya kare wajen ciki shi ke alaƙa da mutum ɗaya. Su guji tsoron Allah a cikin dukkan mu'amalolin, da tsoron Allah da wannan da'a wa Allah shi ne zai hana ku rinka sace-sace a gidajen. Akwai mata ɓangare, akwai mata masu jido, akwai gaggawi da beraye, waɗanda in sun samu arzikin mai gida ba abin da suke illa su rinka sata, da sata ta kai wa wani, da sata ta kai wa wasu, da sata ta tara. Miji ya mutu ma an samu mata tana masa sata, mijinta ya mutu na kuma zama gado, tana ta ɗiban dukiya wajen zama gado. Wasiya ta uku, ki zama mai kiyayewa hakkin miji. Ina miki wasiya ki zama mai kiyayewa hakkin miji. Shi ne Allah ya ce hafiza tulil ghaib bima hafiza Allah. Ki zama matar da kina kiyayewa mutuncin mijinki a shimfidarsa, ba kya gayyato wani ya zo shimfidar mijinki. Cin amana ne, rashin tsoron Allah ne, ha'inci ne. Mace ta zama tana ba wa wani dama a shimfidar mijinta, tana yassare wa wani, tana sa'ale wa wani, yana zuwa yana kwanciya da ita bayan mijinta da sunna. Ki kiyaye amanar aure lokacin da mijinki yake nan da lokacin da baya. Ki sani cewa akwai wani takunkumi a kanki na shari'a wanda dole sai ki kiyaye. Hafizatul lil ghaib, hafizatul lil ghaib, mai kiyaye sirrin mijinta. Kowane namiji da ke gani
yakan zauna ya yi zance na sirri tsakaninsa da matarsa. Bai kamata maganganun sirri ne gudana tsakanin ki da mijinki ki je ki zauna kina yaɗa su tare da ƙawayenki da abokananki ba. Kar ki rinka zuwa kina yaɗa sirrin mijinki ga mahaifiyarki ko kuma yayanki ko ƙanwarki ko ƙawarki ko makociyarki. Wannan haramun ne, cin amana ne. Baki aiki da faɗin Allah hafizatul lil ghaibi bima hafizallahu. Dukkan wani wajibi da Allah ya dora miki ki kiyaye namijinki, ki ɓoye aibun mijinki, duk hafizatul lil ghaibi. Idan mai gidanki yana da wata illa ko wani aibu, ki ɓoye. Yanzu a kwamitin da za ki ga cewa ba shi da lafiya, yana da larura ko wata cuta, ko kuma baya iya gamsar da matarsa a sunna, ba sai kin je kin yada shi ba, kin ta faɗa wa ƙawayenki. Duniya duka ta ga cewa mai gidanki gajiyayye ne, ko kuma wataƙila yana da wata larura, in ya kwanta bacci yana yin abubuwa marasa kyau, wataƙila yana da larura kafin ya samu magani. Wata daga yin aurenta ba a daɗe ba ta fara tona asirin mijinta. Ai wallahi idan ya kwanta bacci wasu abubuwa yake, sai ya ji wani numfashi, ya ji wani ihu, ya ta surutai, yana magana kamar mai aljanu, yana kaza yana kaza. Wannan zuwa take bankaɗe shi, tana gaya wa ƙawayenta, tana gaya wa abokananta, tana gaya wa makotanta. Miji ki ga wannan mace zama tun mai kiyaye sirrin mijinta ba. Ku daina buɗe asirin mazajen ku, wannan ba yi da kyau. Manzon Allah yana cewa inna min asharri nasi inda Allah yawm al-qiyamah الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر أحدهما سر صاحبه. حديث حسن. من بيشر الأشهر، من بيشر أمانة، شيني نمجي يجيبت لما تسع يتمات يجيبت للشي صاحبه سي علاقة سنة. أما إن الله يدري سيدين الجنس يجينا واقع سنة dan uwansa. Matan wannan zamani wasu daga cikin saboda lalacewa daidai da harkar da ta shafi alaƙa ta auratayya a tsakanin sabilar mazajen su, wallahi ba sa iya haƙuri, sai sun yada, sai sun baza. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin amana ne, wannan ha'inci ne. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba da umarni wa ɗansa Annabi Ismail alaihi assalam. Kun san Annabi Ibrahim yana da ɗan suna Annabi Ismail. Ya ce ka sake matarka. Me yasa Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa ya sake matarsa? Kamar yau uba ya ce wa ɗansa ya saki matarsa. Saboda me? Saboda li'adami satriha li uyubil bait. Wannan mata ba ta suturce aibun gidanta. Zuwa ya tambaye ta yace ke baiwa Allah ya kuke ciki? A lokacin Annabi Ismail bayan ya tafi farauta, ya tafi daji, baban sai kawo mai ziyara gida. Wannan yana nuna ba laifi siriki ya rinka kawo ziyara gidan ɗansa, gidan matar ɗansa. Da aka da yanzu yake tambaya wannan mata, yayin gidan, yaya kuke ciki? Sai ta ce tabbai muna cikin shari, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, yanzu ma ba mu da abin da za mu ci, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Duka ta bankaɗe gidan da baki ɗaya, ba ta rage komai ba. Dattijan nan ko sauka bai yi ba daga kan abin hawan sa Annabi Ibrahim ya juya, ya ce kawai shi ke tafi. To ya tambaye ta ce kai fa anti, sai ta ce bishar. Kin san an tambaya ce kai fa anti, sai ta ce bi khairin alhamdulillah. To
ita wannan mata aka ce kai fa anti sai ta ce bishar ne yaya kike ce muna cikin sharri muna cikin kunci. Wato babu wata sifa na sifar sharri face sai da wannan mata ta ambata ta gaya wa wannan dattijo wato annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shikenan yana zuwa zai tafi din sai ya ce mata to idan mai gidan ke yau ki ce masa ya canja kofar gidansa ko na tafi. Bayan ya tafi lokaci ba mai tsawon ba sai ga annabi Ismail ya dawo. Yana zuwa sai ji ƙanshin babansa, ƙanshin annabta. Ya ji a cikinsa cewa lallai mahaifinsa ya lalle. Sai ya tambayi matar ya ce ko an yi wani bako yau ya zo? Sai ta ce kwarai akwai bako da ya zo mai sifa kaza kaza kaza. Sai ya ce ko ya tambaye ki wani abu? Ta ce ya tambaye ni kuma na gaya wasu halin da muke ciki na rashi da talauci da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce to ba da sai ce da ka abi Ibrahim, wannan na ce babana ne annabi Ibrahim. Da ka abi Ibrahim, babana ne annabi Ibrahim. Kuma ya kawo mana ziyara ne ya rayuwar da muke ciki, kuma kin ba shi labari ya ji abin da ya faɗa. Shin ko ya baki sako ki bani? Sai ta ce ai kwarai kuwa ya bani sako, ya ce ka canja kofar gidanka. Sai ya ce to wannan babana ne Ibrahim, kuma yare ne ya miki na annabawa, abin da yake nufi in sallame ki in sake ki tafi gidanku, ke ce kofar gidanku. Ya ce haɗa kayanki ki kama gaban ki, Allah ya kiyaye hanya. A take ta hana ce tafiyar ta, ya je ya sake sabon aure. Me yasa aka sallama wannan mata? Saboda ba ta kiyaye sirrin gidanta. To ke ma ki ji a ranki, idan kina da wannan ɗabi'a ko kin yi aure ko baki aure ba za ki zo ki aure nan gaba. Duk matar da ba ta kiyayewa asirin gidanta to tana cikin tonon asiri, ko ba a sake ki ba kya da wulaƙanci da tozarta. So ku rufa junan ku asiri, idan kuna da shi alhamdulillah, in babu ku lallaba ku rufa junan ku asiri. Ba ki ne kina bankada mai gidanki ai ba da kaza ai ba da kaza ai ba da kaza ba. Wannan ita ce wasiyata ta uku a gare ki yake ba. Wasiyata ta hudu, ina miki wasiya ki zamanto wato mai kyakkyawan biyayya, mai kyakkyawan biyayya, mai bin mijinta sau da gaba. Aljanna ku tana da alaƙa da biyayya a mazajen ku a zaman kawo. Aljannar mata tana da alaƙa da biyayya a mazajen su a lokacin da suke zaman kawo. Kada ki barar da aljanna ki, kada ki yi kanki asarar gidan aljanna ta hanyar saba mijinki. Ki zamanto wato sari'atul istijabati li amri zawj, mai gaggawan karɓar umarnin miji idan amara bil ma'ruf, da yadda ya umarni da kyakkyawa. Kuma da'an nan muna so ta zama daga zuciya ne, mace mai bin mijinta tun cikin zuciyarta, ba mai biyayya na munafunci ba. Abin miji yanzu a gabansa a yi ta karam a je a dawo a yi wa ana ta hidima, amma in ya tafi a ce dan banza, mutumin banza mara kirki, wannan mutumin ba da nuna ba me zai zama shi, me zai zama da ya shi. An yi wallahi na tare shi ne kawai ne saboda yaya, albarkacin yaya. Yana dawo ba mai gidan sanda zuwa, yaya gida ya sandu, ya hanya ya wani munafunci kenan. Wannan da'ar ya zama daga zuciya ne, kina yi wa mijinki da'a, kina jin kina so. Shi yasa aka ce kada a yi aure sai da soyayya, kada ya aure sai da ƙauna. Dan in kina son mutum za ki mai da'a, idan ba kya son mutum wallahi ba za ki mai da'a. Shi yasa ku yi ƙoƙari ya ku iyaye mata, ku samar wa 'ya'yanku mazajen da suke so. Ki tabbatar yarki za ta auri mijin da yana so. Kada ku ba da yarku saboda mai neman ta mai mai gobe, mai neman ta yana da kuɗi, mai neman ta yana da mulki, mai neman ta iko ne, mai neman ta gwamna ne, mai neman ta wane ne. A'a, ku ba da yarku da ɗan da take so ko da a cikin yanci yake. Wallahi idan mace tana son da shi, wallahi ko a ranar tafiyar za ta bi shi kuma za ta masa da'a. Amma wallahi in mace ba ta son namiji,
zama da ita ba. So ya kamata ku kokari ku kiyaye ku kula da wannan. Abdullahi dan Mas'ud afwan ki bi shi akan abin da Allah ya yarda ki bi shi. Dan na ce ayi wa miji da'a to kar miji kuma ya zo ya sake ya ce ki dama masa giya ki je ki dama masa, ko ki sayo masa wiwi ki je ki sayo masa, ko kuma ya ce zai neme ki ta hanyar da Allah bai yarda ba. Akwai namijin da zai nemi mace ta hanyar da Allah baya so, to nan kuma bai kamata ki masa da'a ba. Dan annabi ce la ta'ata fi ma'siyatillah innama ta'atu fil ma'ruf. Ba a yin da'a a wajen sabon Allah, ana yin da'a ne a shi abin da ke sananne a shari'a. Hadisin Imam Muslim, duk abin da miji zai yi, duk abin da miji zai ce, to lalle ya zama abin da zai yi da abin da zai ce din nan ya zama hanya ce da Allah ya yarda da ita, kada ya zo saki sabon Allah. Kamar yanzu mace mai gidan mijin ki je ki zaki mahaifiyarki saboda baya shi da ita, ko mijin ki je ki zaki babanki, ko kuma ya ce ki kori yan uwanki ki ce kasa sake zuwa gidanki, ki ce musu ba ki ba su a karki yadda. Ana iya canza miji amma ba a canza yan uwa, ana iya canza miji amma ba a canza uwa, ana iya canza miji ba a canza uba. Mijin nan zai iya faduwa ya mutu ya bar ki ta kaba ya tafi lahira. In ya raba ki da yan uwanki ko raba ki da danginki ko raba ki da uwarki mahaifiyarki, to kullum ma za ki ji. To shi yasa muka ce ana yin miji da'a ne fil ma'ruf, kamar yadda annabi ya faɗa. Kamar yadda misalin miji ya neme ki lokacin sallah, ya ga lokacin sallah ya yi kuma ya zo ya ce wai yana neman ki ne mata aure, shi ma ba za a masa da'a ba. dai annabi ya ce inna ta'atu fil ma'ruf la ta'atu fi ma'siyatillah. Ba a yin da'a wajen sabon Allah. Lokacin ki kike sallah ki je ki bi shi, wannan sabon Allah sai a ce ya haƙuri da ne sallah da dawo. Kula da wani yana da muhimmanci. Ina buga muku wannan misalan saboda suna faruwa. Akwai matar da ta zo take biya daga cikin matsalar ta da mijinta, ta ce wallahi malam baya bayyana ne a zaman Ramadan. Kun ji magana? Baya bayyana. Ta ce hana ki yin sahuri yake yi gobe. Ta ce wallahi malam sai aka ɗauki azumi can tsakar rana ko yamma ta yi kawai sai ya dawo daga kasuwa sai ya zo ya kiraye ni ya ce wai shi sai a nan da ƙaunar jini. Ta ce azumin Ramadan ya fara ya ce shi ba ruwansa, ana so ya ce yi tsanani. Ta ce wallahi malam ba zan iya kirga maka adadin azumin da ya karya ba. Ce da wannan ita kanta ta saba wa Allah. Dan annabi ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah ko la ta'ata fi ma'siyatillah inna ta'ata fi ma'ruf. A lokacin wallahi sai ki ce a sai ka hakuri, lalle ni mata ka ne amma sai dai kai haƙuri, ba zan yi maka biyayya ka saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Wasiya ta biyar, ki zama mai tsafta, ki zama mai kyakkyawan yanayi a gidanki. Ke a karan kanki da gangan jiki da kuma gidanki da ɗakinki. Duk mace azaba ba ta samun karbuwa da shiga wajen mijinta. Da yawa shi yasa suke kishiya. Wani zai ce zan je ƙara aure saboda mata ta zama ce na yi ba tsafta. An zo gidan ki an ji kina tashi, ɗakin ki ya hukuma, ɗakin sai wani hamami yake yi saboda tarin kayan tsohon kara da kayan mutane da kashi na yara. Kicin ɗin ki baya shiguwa, an haɗa daddawa, an haɗa kuyi an yi miyar kubewa, miyar kuka duk ba a wanke kwanuka ba, kudaje suna ta bi. Abincin ki an kawo ba a iya ci saboda ba tsafta, an ga gashi a ciki, an ji ƙasa. Duk loma ɗaya mai gidan ki ne sai ya ci da ƙasa. Ba ki da tsafta, kankin nan gashi nan a dankale da kura da datti, yana kadewa yana yaushe za ki yi gobe, kina da saura wata ne, ba kya kiro sai mai gidan ki ya ce ki wannan wani wulaƙanta
abubuwan da zamani suka kawo da kyautata jiki ga miji ba ki yi ɗan lalle da gyara kafa da hannu da ake ba ki yi farcen ki kullum sai kin yi jini da ki karanta aiki da karci shi kafan ki duk ba su kafan ki duk ta tsotsa ki kin yayya da duk zanuwan gadon da aka sanya jini kin kike ta saboda kafan ki babu kaushi ko da ci da ba ya so duk wannan abubuwan ba ba so ku faɗa amma zan ta faɗa dan ni buri na ku gyara fata na ku gyara ya kamata wajibi ne mace ta zama tana da husnul mazhar kyakkyawan yanayi na bayyana mijinki da ya ganki irin yanayin diresin ɗin ki saka kayan ya sha'awa ce da wancan kwalliya kwalliya kayan ki a wanke kin saka turare mai kyau na ɗaukar hankali akwai kayan zaman gida akwai kayan kwanciya bacci akwai kayan wane amma sharri ki matsalar ki in an ga kwalle ki idan za ki ga gidan mace ko za ki ga wa'azi a lokacin da ki shafa kwalliya saboda za a bi da kawaye amma da gidanki yana zaune da ke baya ganin adanki baya ganin kwalliyarki baya ganin kaza kaza da ki dan Allah iyaye na mata ku yi kokari ku gyara akwai kisa ta Abdullahi na Mas'ud ya ce wani mutum ya ce wa Allah sallallahu alaihi wasallam inna ar-rajula yuhibbu an yakuna sawtuhu hasanan wa na'luhu hasanan mutum yana so ya samu riga mai kyau takalmi mai kyau sutura mai kyau yaya wannan girman kai ne sai Allah ya nabi ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal lalle Allah tabaraka wa ta'ala komai nasa mai kyau kuma yana son kyakkyawa komai na ubangiji jamil kuma yuhibbul jamal shi yana son abu mai kyau hadisi Imam Muslim a wata riwaya ta Imam Tabarani Abdullahi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khairun nisa'i man idza nadarta ilaiha ko man tasurruka idza absarta mafi alherin mata ita ce matar da kana kallon ta sai ka ji daɗi matar kirki ita ce wanda kana kallon ta sai ka ji daɗi saboda ta iya kwalliya ta iya ado ta iya gyara jiki ta iya magana wallahi ko nan ki ya bace da gidan ki ya kalle ki kyautu dan bude masa hambali na dan murmushi ko da nan ki kwace ki yara su fata mace da ko kishi ki da bata mace dan saki fuska amma mace kullum ta zama tana tarbude tana yamushe fuska a motsi kamar fuskar saniya babu alamar dariya wannan ba daidai ba shi yasa da yawa mazaje ba sa iya zama a gida saboda babu ba ku ba su fuskar su zauna a gida ba sa iya zama a gida saboda ne ba ku ba su fuskar zama a gida to mutum ne ko ba ku ta kaje gidan mutum kaga ya tabbata ya bata rai za ka dade kana zuwa gidan mutum ba ku ta ka zo kai mai gyara sai ka rasa a ce yana taushi kullum shi a cikin shi ke za ki dade ba za ki dade ba tafiya za ki to kuna asabtar da mazajen da fushin da bacin ka gama ci ta zo ta ninki ne ta turkune ta ɓata rai ba a zage ta ba ba a dake ta ba ba a ci mutuncinta ba ba rashin ci ba rashin sha ba rashin sutura kullum ita cikin fushi da kuma sharrinta fushinta akan mijinta ya gane wani ya ce wallahi malam idan na jiyo ta tare da makota ko da abokanai ko da yayanta hashewa tana buɗe baki ya ce amma idan ta zo wuri na yadda ka san an mata bishara ko ta mutu ba ta iya magana ba ta sakin fuska ba ta kaza ba ta kaza ba ta kaza wannan ba daidai ba ne ku yi ƙoƙari ku gyara mace mai hikima ita ce wacce take ɗaukar hankalin mijinta daga kallon sa gare ta yana kallon ta sai ji daɗi ko ba ke masa ba ya je waje a yi masa ai ba ga matan nan a bakin titi ba ƴaƴan titi ƴan matan titi fitinannu masu fitinar mazaje wallahi mijinki yana fita kasuwa yana zuwa ofis yana zuwa wajen aiki bai san wacce zai haɗu da ita ba
ke ki gyara masa ya je ya ga wata ta zama hankalinsa, wataƙila karuwa ce ba, wataƙila masanaciya ce, wataƙila ga sunan yan mata a yana ganin sa a ciki ta kwalliya su fidda duk wani abu da fitina a jikinsu, su fesa turare mai ƙanshi suna ɗaukar hankalin namiji, bai musu magana kuma sai ya suna masa dariya, su ta kiransu a waya suna hira da shi. Mace ta zo ta buɗe ainihin wato kwalliyarta, ta ɗau hoto a waya, ta ɗauki hoton kanta a waya ta aika mijinki, ke kina can kina ta fushi kin turbune a kofar ɗaki, mai gidanki kuma ya buɗe waya yana ta kallon yan matan da suka turo masa, yana ɗauki kewa da su ba wulaƙancin da ya wuce wannan. Mai gidanki ya zama bai da lokacin ki a gida, me yasa ke kika kashe kanki, ke kika cutar da kanki? Ina fatan kuna fahimta. Wasiya ta shida, ya ke yan uwata, ya ke yata, ya ke baiwar Allah matar aure, ki zama mai nuna soyayya da ƙauna ya zuwa ga mijinki ta hanyar yi masa mu'amala da girmamawa. Ana son a daga girmama miji, shi miji ba mulki ne da shi kamar shugaban ƙasa. Wallahi wata babbar mace ta ba da mamaki, ta girbi da yawa da wasu a gabana, ta buga waya wa mai gidanta, yana ɗauka sai na ji suna cewa ranke ne yalla bai, Allah ƙara girma, yaya gajiya, yaya aikin, yaya kaza. Mijinta ne ba amma tana ce masa ranke ne, Allah ya ƙara maka girma, yaya kokari. Wannan mijin ba dole so ta ba, amma ba irin ke ba a yaƙi ya gaggiya ana kira a waya, ni ma wallahi tallahi kayan miya ya ƙare, in za a kawo a kawo, idan ba za a kawo ba a bari. Akan kayan miya za ki kusa ta shi, ni wallahi na gaji abubuwan da ake mun a gidan nan ban gane musu ba, kaza kullum ba ki da aiki sai fada. Ya tambaye ke ce me ma yanzu kwanan nan wani miji yake gaya mu, ya ce wallahi kawai matata ta ce mun ita gaskiya ko gida za ta, ya ce me namiji, ta ce ni kawai ba na jin dakata ba da ya ce ko za ki gaya mun laifin da nake kawai ni kawai zan tafi gidan ba. Ya ce jiki Allah ya kira haka kawai, ba wai wani abu ne, tsabar wani abu ta kullata a cikin zuciyarka na san duniya da kuma zigar kawai. To ku yi yawan wala duk abin da zai faranta mai gidan ki rinka yi, ki rinka shigar masa da farin ciki, kada ki rinka shigar masa da bakin ciki. Ki rinka iya magana, husnul mukhataba bil kalimati tayyiba, ki zama mai iya magana da kyakkyawan kalma mai daɗi wa mai gidanki. Ba wai kina masa magana da hantara, kina yawa mai gidanki magana da bacin rai, kina yawa mai gidanki magana da nuna isa da kambama. Annabi kansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri wata yarinya, ranar da ya tare a gidanta, ranar da ya zo gidanta sai ya neme ta irin ranar ammanci, sai ta ce kai baka san ni yar sarauta ba ce, damar yar sarauta za ta zo ta bada kanta ga wani talaka. Wannan ba annabi ta gaya ba. Yanzu akwai wani mai sarauta da yake daraja sama da abin nan ba. Wannan mata ce annabi ya aura, take ce mata irin haƙiƙi a yaki da biyan ku. Kin gari karewar hakuri manzon Allah ko, kin gari karewar tausayi annabi ko. Tana gaya masa wannan yake to tafi gidanku, hada kayan ki cikin gidanku, ya sallame ka. So ki zama mai iya bashi, ba a nuna wa miji girman kai da nuna isa. An kira ki kafin ma ki tashi kina nuna wata ciki. A zaman aure zama ne na ƙauna da cuɗaɗɗiyar juna da taimakon juna. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah ya ce. خير النساء من إذا أمرتها أطاعتك
mafi alherin mata ita ce matar da idan ka ba ta umarni kana ba ta umarni za ce maka da. So lallai ana samun soyayya a gidan miji ne ta hanyar yi masa da faɗin kalma mai daɗi gare shi. Idan lokacin dawowar mai gida ya yi, ki tabbatar kin gama dukkan shagalin shi za ki saurara. Wannan na biya muku yaya wacce za ta gina soyayya a gidanta da mai gidanta ne. Ki tabbatar kin san lokacin da yake dawowa daga kasuwa, kin gama wanka, kin gyara jikinki, kin gama haɗa masa abinci, kin kai masa inda zai ci, kin tanada masa ruwan wanka in mai wanka ne kafin ya ci abinci, kin shirya masa wuri, kin fesa turare, kin kyautata jikinki, kin yi duk abin da zaki kina jarasa. Wannan mata wallahi ita ce take koyo miki, kuma lokacin zaki ga miji yana miki da'a kamar yadda dan da miki, saboda ba yi da baki bai sai ce baki masa da ba. Kuma ki koya wa yanki budurwa matashiya ita ma ki kuna mata wannan ta koya. Haka za mu yi haƙuri, rayuwar ce dole sai an yi haka. Haka Allah ya kaddara miji ya je wahala ya nemo miki ki ci ki sha, ya wahala ya baki sutura, ya wahala ya kai ki asibiti, ya wahala ya baki abinci da safe da rana da daddare, ya kai ki asibiti in baki da lafiya, ya bada kuɗin kitso, ya bada kuɗin kunshi, ya bada kuɗin hijabi, ya bada kuɗin niqabi, ya bada kuɗin takalmi, ya bada kuɗin kaza, komai sai ya bayar. Ke kuma sai ki masa da'a, sai ki nuna masa ƙauna, sai ki nuna masa soyayya. Haka matan musulmi ake so a gansu, haka ake so a ga matan ƙwarai, matan kirki, ba mace mutakabbira, mace mai girman kai. Wani ya ce matata mai mugun girman kai ne, na rasa yadda zan yi, na kasa gane mata yaya take, wai ita wai ƴar sarauta ce. Ai ba wani magana sarauta an zo ga babban shi, ai miji shi ne babban sarki, ai miji shi ne babban sarki, shi ne ake girmama shi. Ki girmama mai gidanki sama da shugaban ƙasa, ki girmama mai gidanki sama da gwamna, ki girmama mai gidanki sama da duk wanda za ki girmama. Ki masa da'a sai ki samu karɓuwa ainihin wato a wajensa. Idan ya zo ki je ki karɓe shi bi ajmal tahiyya, yana dawowa sannan zuwa an dawo lafiya, yaya gajiya, a karɓi kayan da ke hannunsa a ajiye, a sama masa wurin zama, a cire masa hula. In ya zo da babbar riga da gumi a ce a aiko kayan da ke da yawa, cire ta ka sha iska. Idan ba wuta a masa fifita, idan abinci da zafi a fifita masa, a kawo masa ruwan wanke hannu, a kawo masa ruwan sha, a kawo masa kaza, a kawo masa kaza, kar ki bari ya wahala. Dole ya muku na muku dole ya muku nauyi da yawa ko abin ya yi nauyi da yawa ko ai wahalar da maza suke a kan kowa ba ya kansa ba yanzu na gaya miki nemowa ba, neman da ya fi wannan wahala wallahi. Neman kuɗi, nemo abinci, nemo kuɗin magani, nemo wallahi ya fi wannan wanda ne nake gaya muku wahala. Ko wasa ne in an kwatanta da wahalar da muke fi a kan duk ki wannan husnul istiqbal ke, kyakkyawan tarba, kyakkyawan maraba tare da sakin fuska. Idan ya kawo wani abu ki masa godiya, ka mun gode, ko da ɗata ne ya kawo, ko ya lamballa ne, ko gwaiba ya kawo, ko mun gurbe kawo, ko biredi ya kawo, ko gurasa ya kawo, ko mun ƙarancin abu in ya kawo ta ce mun gode Allah ya albarka, ko mun kadandarsa. Wata mai gidanta ya kawo wani abu, hajiya ya gajiya, ta yi banza da shi. Ya ce ga abunan ne na kawo, ta ce ka ajiye a can mana, sai ta mun magana. Ita ya sai ya kawo, ya ce gashi, ta ce ka ajiye a can, ai ba ya kawo magana ba, ka ajiye mana. Bawan Allah ya ajiye ta ɗaki, ya ce na je na gama shan zamana, ko ta zuci ce sun zuwa. Bayan da zan yi ita ya yi mu kai ita, dole haƙura ne ta zama kura, sai haƙuri. Allah ya sauya. Ki girmama mahaifiyarsa, ki girmama mahaifinsa, ki girmama iyayensa, ki girmama abokanansa, ki girmama duk abin da yake so, ke ma ki nuna kina son abu. Ko da kuwa wataƙila kin samu saɓanin ra'ayi da shi, ki daina bayyana masa ƙara ba na tare da kai. Sai dai in sabon Allah ya zo da shi, ko kuma son zuciya ya zo da shi. Idan kin ga yana yi da
to lalle ki nuna kin bi shi son uwar tasa. Wallahi wata ɗaliba ta burge ni. Wata rana muna magana take cewa ta ce wallahi ba mahaifiyar mijina har wanki da guga da kyau. Ta ce ni mijina zai ɗauki nawa kayan ya kai min wajen mai wanki da guga ya biya. Ni ma na yi nasa ma zai kai a wanke a wanki, amma don neman shiga zuwa nake yi na je na nemi kayan mahaifiyarsa in wanke masa, in wanke mata, in goge mata, kuma in je da gaishe ta. Ta ce duk abin da na dafa mai daɗi a gidana sai na kai wa mahaifiyar mijina. Wannan mata ɗin siyasa ce cikakkiya, ta iya siyasa kamar da ke tsohuwa. Da haka yana taɓa ta da tari ta lambaɓe uwar, sai ta kira shi ta kama, ba zan yadda ka ci mutuncin wance ba, matan kirki ce, ba zan yadda ba, in za ka kyautata mata ka kyautata mata, in ka bata mata kuma ka bata ta samu karɓuwa. Amma ba irin ki ba, ke kishi kike da matar da mahaifiyar mijinki, kina kishi da mahaifiyar mijinki, ba kya saka. Idan kin ganta da kaya mai kyau sai ki ji bakin ciki ya je ya sai mata ke bai sai miki ba. Wannan ba da biya shi ne mai kyau ba. Irin wannan abuwa da na gaya muku da makamantansu su ne suke sa wa miji ya yana son matarsa kuma baya ainihin wato wasa da na matarsa. Ki zama to mai kulawa da tsaftace shi kansa, da tsaftace masa wajensa, kuma da tsaftace jiki ke kanki lokacin da za ki je wajensa. Yar uwata ina yi miki wasiya, kar ki yadda ki tunkari mijinki ba ki gyara jikinki ba, akwai wulaƙanci. Idan kika je wajen mai gidanki ya ji kina domin ko ya ji wani abu yana bashi ko wani abu yana tashi a jikinki, darajar ki rabuwa ta jiki a wajensa. Don ran da ya ki sai ɗauka wannan yanayi. Abin da za ki da ke da 'ya'yanki zai ki karanta, amma miji kar ki yadda ki je masa kina cikin wani yanayi mara kyau. Allah ki ba shi hakuri, ki maza ki shiga ban ɗaki ki gyara da kanki, ki wanke bakin ki shafa mai, dan abin da ake shafawa na ɗan ƙamshi da gyara da jikin ki jiki. Ki ba shi hakuri, ki zo ki same shi, amma in kika zo masa ba ki da tsafta akwai damuwa, akwai bacin rai. Miji ya zo yana magana da ke nesa saboda mai, saboda talaka. Hatta ya'yanku da kuke kulawa da su, ku daina zuwa kuna mu'amalar kazanta ta ya'yanku a gaban mazajen. Yanzu misali, ɗanki sai ya miki kashi a gaban mai gidanki, sai ya kashi, ya yi kashi a ƙasa ko ya cika wandonsa har ya ɓata jikinsa. To ki ce da Allah ɗan wannan wuri gyara wani sai ka haka ke. Kin gane? Ɗan wannan wuri ɗan mata da Allah. Ki ce shiga ɗaki zan ka gyara ba. Kar ki yi wannan aikin gyara kashin yara a gaban shi. Saboda a lokacin da kin sa hannun ki kina taɓa kashin yara, ko da ɗan sai ya yi ba. Kin taɓa yanzu wannan aka cike da kuma wannan kashin ki wata bana abinci da shi. Bayyana. Kina ɗaukar tishi toilet paper kina gogewa, wataƙila wani ba a yi ma'amala haka za ki tattara da su ba da waye ki ɗebo shi haka, ba haka ke yi ba. Yanzu sai ki wani abu mai gidanki ya ga shi kina tuka masa tuwo, kina masa miya, wannan hannun da ya wannan abu shi ke wannan wallahi sai ya taɓa cikiya za ki ɗan faru da ɗan gyara zan ɗan tuta wani kafin ya dawo. Kin wanke wurin, kin fesa, kin saka hoda, kin sassaka tunani. Daman kina da abubuwan da kike gyarawa in ƴaƴanki sun yi abin, kuma kake dake bari ƴaƴanki da bayan gida da wajen mai gidanki. Dan yana zuwa zai kama shi ta wannan kwaba. Ke ya kika bar wannan da Allah da kasar ta a cikin zai zo ɓata min riga. Haka muke mu maza. In ɗanki da datti bai tsaftace ba, ɗanki ba shi je wajen ubansa, ko ya zo da baki na yi kai ba ki gyara masa ba. Sai an kuma kira ki a cikin gyara. Duk wannan abu ne da zai rage miki kima, ya rage miki daraja a idan mai gidanki. Allah ya sa ki karɓi wannan wasiya. Ki zama mai yanke barci, ki zama mai aski gashi, duk inda gashi yake a cikin shi zai iya nuna taki, ki zama kina gyara. Kada ki rinka barin
zara farata a tattare da ke, kula da dukkan wani abu da zai iya bata kimarki da darajar ki kula da shi ya ke yan uwata. Akwai wata mata sunanta Ummu Hakim, Umama bintul Haris. Wata rana take gaya wa ƴarta Ummu Hakim Umama bintul Haris lokacin da ta yi wa ƴarta aure, kamar yadda ce ne an yi auren ƴarki ko jiya ma kun zauna a ranar sa'i, to wace wasiya kika yi wa ƴarki? to shi ne sai ta mata kwalliya, ta mata ado irin na amare. Amarya ba tana kwalliya ba ana gyaran jiki ba, ana saka sutura. Ita wannan Umama bintul Haris ita ta yi wa ƴarta da kanta, ta ce bari in gyara ki, da gidanki ya ɗanki ya so ki ya ƙaunanki, dan shi ne ribar. Sai take ce da ita, ta ce in nake farattin jawon ladhi minhu kharajti, ya ce yar yata yana miki nasiha cewa kin bar wani yanayi da kika saba, kin shiga wani yanayi da baki saba da shi ba. Kin saba da gidan babanki, kin saba da gidan mahaifiyarki, kin saba da gidan waye da ki, yau kuma za ki tafi gidan miji. Da soyayya a cikin za a kai kiran gidan da bai sani ba. Wallahi mace a wani tausayi ne, tana tsakiyar iyayenta a ɗauke ta aikin gidan wani ita kaɗai. Mutumin na kullum da hira ake da shi yanzu, yau kullum kina tare da shi. Abu ne na zubar da hawa. Duk lokacin da mutum ya rabu da yarsa ya miƙa ta tafi gidan aure, akwai damuwa, zai ji ba da ya ɗan rabuwa da ita, kuma bai san wace irin rayuwa za ta ba. Ta ce mata kin bar ɗaki da kika saba zama, za ki koma wani ɗakin da baki san shi ba. Kin rabu da abokin zama da kika saba da shi, yau kin faɗa hannun wani abokin zama, wanda wannan abokin zama za ki zamanto wato yana sa ido a kanki kuma shi yake gaba da kai. وكريم لم تعرفيه فأصبح بملكه عليك رقيبا وملوكا. ga ki dai yau kin haɗu da abokin da baki saba da shi ba, amma yau shi ya mallake ki, yau shi ne mai sa ido a kanki. to fa kuni lahu amatan yakun laki abdan wa sharifa, ki zamanto wato baiwa da wannan miji, shi kuma zai zamanto miki bawa kuma abokin zama. Abinda take nufi, idan kika yi wa mijinki da'a, in kika sauke kanki kika bi mai gidanki, to shi kuma shi ma zai zama kamar bawa ne a gare ki, kuma abokin zama. Akwai mijin da ya gaya mu yace wallahi malam, saboda tsabar abinda matata take mun, taimon wanki, taimon guga, taimon abinci, taimon kaza, yace wallahi kawai saboda tsabar soyayya, wani lokaci in na zo gida ina da bana kawai kawai sai ce ki taro kayan ki wanke miki goge miki. Wallahi yake cewa shi yake mata wanki, shi yake mata goga. Yace kuma wallahi malam ko ciwon kai ta yi sai ce ki kwance ki huta, ne zan mana abinci. Da yawa akwai mazajen da su suke dafa matarsa abinci saboda tsabar kaza. Ashe gidan auren an ga dama za a gyara shi, ina ga dama ne za a yi ziyara. Yace bari iya tuna yau sau nawa na tuka mata tuwo, sau nawa na dora mata miya, sai dai kawai ita ji miya tana ƙarni ko tana gabi ta kusa konewa ta mun magana ta ce kai ba haka ke ba. Ta ce yace mana abinci mu zo mu ci tare, saboda ina tausayi ta bata lafiya, in mun gama kuma in je in yi wanke wanke. Wannan miji ne yake mace wannan. Duk kuma a ƙasashen namu na Afirka ana samu, ko a ƙasashen Larabawa ana samu. To ki zama to masa bawa, ai baiwa, shi zai zama to bawa gare ki. Ta ce masa, ta ce wa ƴarta, wannan ko wasiya ne Ummu Hakim take, Umama bintul Haris take wa ƴarta wannan wasiya. Ta ce ga maganganu guda 10 da nake so ki ɗauka, ki
ki kula da su a gidan miji. Ke ma ya ke wannan baiwar Allah ya adalas, ya ke wannan baiwar Allah, ina miki wannan wasiya da Umama bin Haris take wayanta. Ta ce ga abubuwa nan guda 10 ki kula da su ne za ki samu nasarar zaman aure. الصحبة بالقناعة والمعاشرة بمثل الطاعة. ki zauna da mijinki kina mai kana, kina mai wadatar zuci da kyakkyawan biyayya da da'a. Abin da ake nufi, ɗan abin da kika samu a gida ki haƙura da shi. Iya ɗan abin da ya baki Allah ya sa masa albarka. Kudin cefane ne, kudin gyaran jiki ne, kudin sayayya ne a ɗakin ki, kudin da za ki kai gudunmuwa ne na gidan biki, kudin mene ne, kudin sallah ne, kudin zikin sallah ne, kudin wane ne. Dan Allah abin da ya baki ki haƙura. Kada mace ta yadda tana jayayya da mijinta wai a kan wai kayan sallah, wai ciniki, wai yau mata yanzu wai ciniki suke da mazajen su akan kayan sallah. Ni sai ka bani 50,000, ni sai ka bani 30,000. Shi yana cewa ni 10,000 zan iya bayarwa, wallahi sai ka kara mun 15. ai dan saboda sai kaza sai kaza kai kina mun irin wannan tabiya. Duk abin da miji ya baki ce Allah sa masa albarka. In kina da hanyar da zaki nemo gari a wani wuri ki nema, in babu ki hakuri ki amfani da shi. Shi kenan. Sannan kuma ta ce da ita, ki rika lura da inda idan mijinki yake badawa. At-tafaqqud wa at-ta'ahhud li mawdi'i 'ayni wa at-tafaqqud li mawdi'i anfi. Duk inda idan mijinki zai bada ki sa ido a kai. Kar ki yadda ki bari mai gidan ke ga wani abu mara kyau a gidanki. In dai zai kalli wurin, to ki tabbatar kin gyara wurin. A daina barin cikin kara, a daina tara kayan wanki inda mai gida zai gani. Yanzu wata mace za ta je ban ɗaki, za ta je al'ada take yi. Al'ada ta yi al'ada ga alamar al'adar da jinin da komai, sai ta rara ta yi a cikin ban ɗakin. Mai gidan ta zo yana toshe hanci yana kyama. Wannan wani irin wulaƙanta kai da ya wuri da ya mata. Hadi ne bane. Wallahi Allah bai halicce ku zama kuna yin wannan tafiya ba. Aw man yunashi'u bil hilyati wa huwa fil khisam ghayr mubin. Mata kun san ku ne da ado da kwalliya. Daidai da falansa, in kika san in ya sa ido zai gano wani abu da bai da kyau ya mata, ki gyara. Ki fesa turare kafin ya dawo. Kada mai gidan ki kullum ya dawo ya rika cani wani da ke ci a gidan nan. Wataƙila wata miya ce yara suka ci da ki bashi ta ko ki wanke ba ta ba. Wataƙila datti ne a banɗaki ki baki a wanke banɗaki. Musamman wajen tsoro. Duk wacce take suna haɗa banɗaki da mai gidanta, to ta rufa kanta asiri. Kar ki yadda ki bar wani abu na ƙazanta da mai gidan ki zai zo da gani. Shi ma zubar da mace shi. Mace ta je ta yi tsoro a banɗaki, kina mace wanda aka san ki da kunya, wanda aka san ki da kimanta kanki da daraja kanki. Amma mai gidan ki yana zuwa ce a'udhu billah ya kwana saboda ya ga wurin alalace. Wataƙila yara sun yi bayan gida ba a gyara ba, wataƙila an yi wa yara tsarki ba a wanke wurin ba, wataƙila ke kanki ke kin gina ba ki kyautata wurin ba. Kar ki yadda da wannan wulaƙanci. Sannan kuma duk inda abin da zai hancinsa zai ci, kar ya zai dora kansa a kan filan da yake kwanci a jiwari, ko ya sa hancinsa a kan ki jiwari, ko a jikinsa a jikin ki jiwari, ko harshensa ya dandano wani abu a jikinki ya jiwari, ko ya ji gishiri-gishiri. In ka ji mutum jikinsa yana gishiri-gishiri, to ba wankan girki. An gani? A gyara jiki iyaye na mata, dan shi ne jarin. Shi yasa ta ce da ita, fala ta kawo aina minki ala qabih wala yashimu minki illa atyab rih. Ta ce da ita yatta wal kuhlu ahsanu al-husn. Kwalli, kar ki wasa da saka kwalli. Kar a ga idanki ba kwalli, a ga idan kin gyara shi, kin rambata kwalli, kin sa gagar, kin sa jambaki,
kyautata jiki, amma a ga idan kina zazzare ido kamar musu ba ki gyara idan ki ba. Ta ce karki wasa da kwalli, take gaya wa yadda. Ta ce wal ma'u atyibu tayyib al-mafqud, at-tayyib al-mafqud. Ruwa shine turaren da aka rasa. Idan ba ki da turare to akwai ruwa. Ai ana sa turare ne don a kore wani ko? Ana sa turare ne don a kore kazanta ko? To ruwa shine maganin rashin turare. Wanka mai kyau ko ba a sa turare ba zai zo ɗaya ya ji wani a cikin ki ba. Ba zai dandana wani abu da jikin ki ya ji bashi ba ko ya ji gishiri ba. Ki kula da wannan zai miki amfani. Wata ahudu bi waqti ta'ami, ki kula da lokacin cin abincinsa. Kada ki yadda lokacin cin abincin mijinki yayi amma ba ki shirya masa abinci ba. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Haushi miji yake ci in ya dawo gida ya tarar ba a gama abinci ba sai ransa ya ɓaci. Wani mabacci yake yi a haka bai ci abincin ba, gobe ya tashi rai a ɓace, ya ɓata miki rai, ya ɓata ƴaƴan ki rai. Sannan wanda zo inda madami ki zamanto mai yin abubuwa a hankali lokacin in mijinki yana bacci. Yanzu akwai matan da miji yana bacci ta kwala kwano, kararau gau ta da ki yaro ya zo ya yi ihu a kunnen mai gida. A wata yarinya mai shegen kuka kin ke ɗauke ta, yaro mai fitina kin bashi yana ta da hankali. Mai gidan ki yana so ya bacci amma kin hana shi bacci. Shi yasa sun fi so su je shago su yi bacci ko su je gidan abokanan su yi bacci. Ke ba ki iya kula da mijinki lokacin da yake bacci, ba a so a hana miji bacci. Ta ce karki yadda ki bar mai gidanki da yunwa, ki zama kina da wani tanadi na musamman. Idan ba a gama abinci ba akwai dan abin da zaki bashi ki ce dan fara ragewa da wannan. Duk wannan mata ne, mace mai tarbiyya, mace mai basira, ta yi wa kanta tanadin waɗannan abubuwa. Ba zan zo mijina ban gama abinci ba, na samu matsalar markaɗe ko matsalar nika, ya zo ya zauna yana jin yunwa yana hamma. A'a, sai in kawo masa ɗan wani juice, ɗan wani abin sha mai zaƙi, ko a'a ɗan wani dabaru na mata, sai ɗan kawo masa ɗan fara taɓa wannan. A'a wata ƴar gyaɗa ne kika saya mai kyau, a wani ƴar gujiya ne kika gyara, a wani ɗan kek ne haka, wani ɗan meat pie ne kika yi, wannan abu ne haka. Ƴan ƙananan abubuwa masu ɗauke miji hankali kafin a kawo masa abinci mai nauyi ya ci. Kar ki yi wasa da shi. A'a kina da glass ɗinki da ruwan shayi ki mai kyau, ga kayan shayi kina da shi, kafin ki dawo ki gama abinci ki ce dan yi hakuri da Allah ga ruwan shayi dan taɓa kafin ka kawo haka. Wannan shine wato hanya da ake kula kan abin miji da yunwa. Sannan kuma ki kokari ki kiyaye masa gidansa, ki kiyaye masa dukiya. Haka ta gaya wa wala yatafahu bi baitihi wa mali. Sannan kuma ki kiyaye dukkan abin da yake so ki masa, abin da baya so ki ainihin wato nisance shi. Ta ce da yadda wala tufshi lahu sirran wala ta'si lahu amra. Kada ki yadda sirrin mijinki na muku bayani da su, kada kuma ki saba kuma mijinki na muku bayani da. Ta ce idan kika yada sirrin mijinki to wallahi kada ki taba amintuwa da ha'incinsa shi kuma. Duk matar da take yada sirrin mijinta to wallahi kuma wata rana dole sai kin ga ha'incinsa ya bayyana gare ki, dan zai ga ke ma ba ki. Idan kika saba wa umarninsa to kar ki mamakin ganin fushinsa. Ta ce da ita wa'alami annaki lan tasili ila ma tuhibbina hatta tu'assiri ridahu ala ridaki. Ke amarya, ke matar aure, ki sani ba za ki taɓa iskar ki isa abin da ki samu abin da kike so a wajen mijinki ba sai kin fifita yardar mijinki akan yardar ki. Abin da nake take nufi, ba za ki taɓa samun biyan buƙatar ki a wajen mijinki ba, dole sai kin nuna buƙatarsa ita ce buƙata. Ke din kin hakura da naki. Wallahi akwai matar da take dafa abinci da nama, ta ɗebe naman duka ta zuwa da gidan shi ya ci ya koshi ya ji daɗi, ita ta ji ta su da su duniya. Akwai mata masu yin wannan ɗabi'a da yawa wallahi. Akwai wanda wallahi babu kuɗin da za a saka naman miya, amma ta yadda ta tura ko da dala ɗari ne ko naira ɗari. Ta ce dala ɗari saboda a Nijar muke don suna amfani da dala. Don wani kare ce an ji an sai naman dala ɗari da ɗaya ba. Ko da naman da bai kai ya kawo ba iya nasu ko ɗauka biyu
ta sayo ta yi miya a ji ɗanɗanon miyar ta zuba naman wa mijinta tunda shi ma yin naman ta zuba masa ya cinye ita da yaran ta kuma su haƙura ta yadda ta fifita buƙatar mijinta akan buƙatarsa tana jin bacci ta gaji shi kuma ya dawo yana da buƙatar ta buƙata ta aure sai ki haƙura ki hana kanki bacci ki biya mai buƙatarsa ki haifi bacci daga baya kina son ki huta watakila shi kuma a lokacin yana buƙatar hira haka za ki jajirce kar ki nuna wallahi ya gaji kai wallahi ba ka dawowa da wuri ni wallahi ka ko ana magana da ke kina kike da wadda kina da wannan bai ba haka ta gaya wa yarta yace tace mata ki wannan su waɗannan su ne abubuwa masu muhimmanci da ya kamata kula da su suna nan sun kai wajen guda 20 amma babu lokaci ana ta nuna mana lokaci yayi zan dakata saboda in akwai tambayoyi sai a rubuta tambayoyi a kawo ko a aiko ko kuma inda baki za a faɗa sai a faɗa wajen ba mu gane faransanci ko wacce ta rubuta da faransa ba mu kai aka je ka yi da faransanci ba za a tafiya to ba da so anan zan dakata saboda yake da lokaci sai tambayi abin da na faɗa ne Allah ba mu gana wanda ne ya kuskure ko ta taɓa harshe Allah cika mana ya yafe mana in Allah ya sake haɗuwa a wani wa'azin a wani wuri zan ƙara samun da su yanzu na tsaya ne a da shida akwai har zuwa na 17 har zuwa da 17 ya kusa rawa da 11 wanda wasiyoyi ne da tare da su zan isa muku da su Allah ba mu dacewa wasu alaikum